Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. A yau yan uwa muna dauke da wani bidiyo mai matukar amfani. A yau yan uwa bidiyon namu zai koyar da kai ne yanda za ka yi kamar da katin ka na naira 100 zuwa na 500, na 200 zuwa 1000, na 300 zuwa 1500, na 500 zuwa 2500. Amma afuwan yan uwa, wannan iya danganta da iya masu amfani da layin Airtel ne kadai. Amma idan naga bidiyon nan ya burge ku, insha Allah zan yi kokarin kawo mana na sauran layukan. Yan uwa ba tare da na bata muku lokaci ba, mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Amma kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din mu dan uwa, ka danna mana subscribe wato alaman kararrawa, yanda daga mun saki sabon bidiyo zai zo maka kai tsaye. Yan uwa mu je kai tsaye ga bidiyon nan ba tare da na bata mana lokaci ba. A farko za ka zo ka shiga dialer call ɗinka, misali kamar nan kenan. Idan na zo misali yanzu bara mu checking balance ku ga abin da yake layi na. Misali gashi dai kowa sun yi haka, Airtel ake cikin balance. Don bar shi yanzu haka mai checking balance. Yawwa kun ga yanzu main balance dina naira 100 ne. To yanzu idan ina buƙatar mai da wannan naira 100 zuwa 500, daman already na sa kati na kamar yadda aka saba sawa, kamar yadda kowa ya san ana sa. To misali sai yanzu in yi dalin hakan nan bayan na gama sa katin kenan. Sai yanzu in danna wannan number *234* sai in yi hash misali kamar haka, sai in yi sending sim2 ne layi na Airtel. Yanzu gashi nan bayan na yi requesting, yanzu mu jira. Yanzu kun ga zai kawo wannan fuskan. To idan na zo wannan zaɓi na ɗaya, zaɓi na biyu, zaɓi na uku nan, to zaɓi na farko zan shiga talk mode kenan ba. To misali sai yanzu in yi press 1 zuwa tsarin kenan. To yau kun ga yanzu ya kawo wannan fuskar, gashi nan naira 100 za a ban 500, naira 200 za a ban 1000, naira 300 za a ban 1500, naira 500 za a ban 2500. Duk dai gashi nan har zuwa naira 1000 wanda za a baka 5000 kenan. To yanzu mu misali za mu je number 1 tunda naira 100 ce a cikin layi na. Kun ga dole hidan ne naira 100 in samu 500. To sai in danna kamar haka. To bayan na kun ga gashi nan ya kawo nan, gashi nan talk more 100 naira has been activated, you having credit with 500. kun ga gashi nan zan iya text, zan iya kira, kuma all network zaka kira, ba wai hey Airtel ba, zaka kira all network. To yanzu bayan 'yan mintuna kaɗai idan na jira message, za a message tabbacin kuɗi na ya riga ya shigo. To bayan an message din nan, kuma ba a message din ba, zan iya shiga in checking balance misali kamar haka. Checking balance din *1 2 3 *5# misali kamar haka. Yawa kun ga ya kawo gashi nan kuɗi na. To kamar haka ne, ba wai wani wahala bane, kamar haka shikenan.